Ayan tuna da aka gane bambanci musulunci da abin ga da addinin gargajiya. Mala ya taba mu aji a bagiya. Ana na gode tunda na bagiya duka ga ni na afka makunun kanwa. A wanke mini ciki na man koshi. Addini Allah na da dadi. Alhamdulillahi Allah. Ka sha da ludahi ka kawa kanka ba sha kunun kawa ba. Ina da ji ka sha da ludahi ka kawa kanka sha kunun kawa. Yau ka ta dama ta na taɓa ma Allah kunu. Na kama shiga mata tusa. Tabbatar cewa kada na je gode. Dan bambanci wanga da na je ba sabara. Action. Yanzu kaga in ban yi abada bai gode ma Allah ba ranar kabarin kushewar shi sa an ci uban shi. Allah ya sa madabana albarka gero yayi kyau. Itabo. Abu ya albarka bi da ke duka gero kila ma sabon gero ne. Shi yasa kai ko babu shuga ta ka shafu. Mun gode mutu ba insha Allah ba mutu ba sa na shirkin noman abin ganja hankali. Ka wuce ka wa mutane waje da. Yanzu dama an ce mai goma bai kira 11 ba. Ka gan sakin ga an ji man dan kara mishi ruwa in ji mamaki in sha in kwanta saboda matan ga da muke da su na zamani in ba kana masa mashi sake ba. Billahi da ya zuba ka koya cikin da daddare. Bidin ruwan dan kara.